da qurra'u da mutakallimuna. Sabuban sabanin nan harufan nan bakwai ko to kuma dukkan harufan nan bakwai suna cikin qur'anin nan sabo da aka rubuta. Kenan cutar da ake son a yi magani ta aka kuma ɗaukowa aka ajiye aka sake cusa ta a cikin littafi. Ta kusan sarra ya shiga nan. wa anna usman ma qama bi jam'i musafi thani illa li qada'i alama asaratu hadhihi al-ahruf as-sab'ati min al-qalaqil bayna an-nas. Tare da itirafin musu da cewa yunkurin da na sayyidina usman na biyu wanda har suke da tamma shine tattara alqur'ani a'a an yi shi ne don a magance matsalar da ta taso ta rigingimu akan harufan nan guda bakwai da ake cewa sun haifar da saɓani tsakanin al'umma, ake son a magance saɓanin. idan kuma lafazin biyu rufi min al-itikan ga lafazin magana wadda take warware kuma waccan da muka karanta ta baƙin lani, take kuma warware ma ta ibn tin din, domin ita tana magana harufan bakwai duka akwai. baƙin lani yana maganar a'a an tankaɗe an ware marasa asali daga kirawoyi an koya mutane an ɗora mutane kan masu asali. nan kuma tana cewa duka aka ɗora su kai, waccan tana cewa ƙwaya ɗaya aka ɗora su kai. ga lafazin tambihun ya ce faɗakarwa juz'i na 1 shafi 165 al-itiqan. اختلف هل المصاحف العثمانية مشتملة على جميع الأحرف السبعة أم لا؟ أن يسألني شن قرآنا عثمان بن عفان رضي الله عنه sun tattarar da harufan nan bakwai da annabi ke magana ko ku a'a. fa dhahaba jama'atun min al-fuqaha, jama'u da yawa, jama'atun ba jama'atun ba, jama'u da fuqaha da qurra'u da mutakallimin sun tafi ila zalika, idan cewa akwai kirawoyin duka a cikin su. wa banau alaihi annahu la yajuzu ala al-ummati an tumila naqla shay'in minha. suka ji hujjar su amin akan cewa ba zai yi ba ga al'umma su tozartar da ciro wani abu daga waɗannan harufa bakwai ya zama a zama an sarrafantar da su. وقد أجمع الصحابة على نقل المصاحف الإسلامية من الصحف التي كتبها أبو بكر. su kuma sahabbai sun yi ijma'i wajen ciro mushafin Usman ko masahifin Usman daga mushaf Abubakar, mushafin sayyidina Abubakar wanda muka yi bayaninsa daga shi aka ciro masahifin Usman bisa ijma'in sahabbai anan yadda yake faɗa. wa ajma'u ala tarki ma wa zalika, sun ijma'i bisa barin abin duk da babu shi cikin musafi Abubakar. shine ce ra'ayi na farko. to wannan ra'ayin jama'a ma'ana ga annal masahif al-usmaniyya ta'milu nafsa al-mashakil lati ja'at litu'alija. tunda dai an haɗu kan cewa lallai kira'o'i bakwan nan duka suna cikin musafi Usman, kenan kawai noman barka aka yi. wannan dai matsala da ake son a maganta ita aka sake rubutawa. wannan abu da ya jawo rarrabuwar kai tsakanin al'umma da aka tashi rubutun kuma shi aka sake rubuta musu. shine abinda wannan jumlar ta farko take bamu. sannan ya ce wadda ga jamahirul ulama min as-salafi wal khalafi wa a'immatul muslimin ila anna mushtamatun ala ma ya'tamilu rasmuha min al-arif sab'ati faqat. yace kunzumin malamai can jama'atun nan kuma jamahir, ma'ana mafiya yawa daga waɗancan na malamai salafu da khalafu. yana nufin salafu sahabbai, khalafu kuma madunahu. kuma a can ɗin an ce ajma'ar sahabatu a sama, sabai sun ijma'i bisa ciro musafin Usman daga musafin Abubakar, musafin Abubakar kuma ya haɗa kira'o'i
nan kuma salafu da halafu jamahiru sun ijma'i kai sun haɗu kai cewa masahifin usman sun kunshi iya abinda ya tamilu rasmuha min arfi sab'ati faqat, abinda zai a iya rubuta shi na daga harfan bakwai ba du aka rubuta ba, abinda zai yiwu a rubuta shi aka rubuta, wanda ba zai yiwu a rubuta ba kenan aka yi watsi da shi. duka wannan kuma ijma'in sahabbai ne. jami'atan lil ardatil akhirati allati aradaha an-nabiyyu ala jibrila, masahif usman sun tattarar da karatun ƙarshe da manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam ya bitarsa tare da sayyidina jibril alaihi salam, sun tattarar da arban da aka yi bitar ƙarshe tsakanin manzo Allah Allahumma amin sallallahu alaihi wa sallama da mala'ika jibril, mutadamminatan laha lam tatruk harfan wahidan. musayif usman sun tattarar da dukkanin ƙa'idodin ƙira'ar da harufan da sayyidina jibril alaihi salam ya zo suka yi bita ƙarshe da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. to dukkan waɗannan harufa iya na wannan bita akwai cikin musayif usman, a maganar jamahiru min as-salaf wal khalaf wa ayyimatul muslimin kan haka suke. yace qala ibn al-jazari, babban malamin makaranta ibn al-jazari ya ce wa zawu ladhi yazaru sawabu, wannan ra'ayin shine yake bayyana daidai cewa mafiya yawan koko abinda zai yiwu daga harufan su ne a ciki ba duba ne, sabanin ra'ayin farko da cewa dukkan harufan ne ciki. ذاك ففي هنا أنا يجزم بوجود بعض الأحرف السبعة التي يحتمل رسمها، yana cewa shashin harfan ne a ciki wanda za ta yiwu a rubuta, kina akwai waɗanda ba za ta yiwu a rubuta su ba. me yasa ba za ta yiwu a rubuta su ba? Allahu alam. wallati la wadda ba zai yi a rubuta ba faƙat tamma ila za'uwa an watsi da ita. to me zai sa ba za ta rubutu ba? ya kamata a yi bayani. me ya halatta watsi da ita? ya kamata a yi bayani. ku ɗan kashe wannan abar jama'a, wannan isi ɗin ku kashe ta. wal muhayyir, abinda ke mai imotarwa a wannan sha'ani, annahu bin faqratil lati taliha bihi, a faqrar da take bin wannan, a farkon babin faqra ta daya ita ce mai maganar ijma'i, faqra ta biyu mai maganar ba'diyya, to faqrar take bin ta biyu anan kuma ne yake ciro wata maganar daban wadda ita kuma ta rushe duka waɗannan biyu. fakara uku ce, ɗaya ta ce don harfa akwai, ta biyu ta ce shashinsu ne akwai, sai kuma gaba yake cirowa daga ibn jarir ɗabari ta ce dubba ko ɗaya, guda ɗaya ce a ciki, an rushe shi da duka. ga yadda yake faɗa, yake cewa ibn jaririn ɗabari ya faɗa cikin tafsirinsa, lamma ashabatu an al-ummata taftariqu wa taftalifu idza lam yattabi'u ala harfin wahidin, yayin da sahabbai suka ga cewa jama'a za su rarraba, kawuna za su rarraba idan ba a mai da qur'ani harafi ɗaya tal ba. ijtama'u ala zalika ijtima'an sha'i'an, sai suka yi ijma'i akan a haɗa jama'a bisa harafi ɗaya a shafe shida. ijtima'i sha'i'i wanda ya gani babu wanda ya fita daga ijtima'in, wannan ijma'in suka haɗu kai sha'i'an, wa hum ma'sumuna min ad-dalala, haɗuwarsu ta mai da su ma'asumai daga yin bata ko aika kuskure. da haka sun ijma'i kan a shafe shi, da haka su ma'asumai ne daga
tarki wajibin wala fi'l muharramin shafi qira'a shidan nan ba wani abu ne wajibi ba suka bari, maidaita guda ɗaya ba wani abu ne haramtacce ba suka aikata, ga haɗuwar su isma ce don haka babu ɓata cikinsu. wala shakka annal qur'ana nasakha ko nusakha minhu fil ardatil akhirati wa gujjira, babu shakka cewa a bita ƙarshe da aka yi da annabi da jibril alaihi salam an shafe wasu abubuwa na qur'ani, an canja wasu abubuwa na qur'ani a wannan bita ta ƙarshe. fattafaka sahabatu ala an katabu ma tahaqqaqu annahu qur'anun mustaqirrun fil ardatil akhirah, sai sahabbai suka haɗi kalmar su akan a rubuta iya abinda manzala mai salatu wassalamu ya yi bitarsa da shi da jibrilu a zaman ƙarshe da suka yi da shi, sai suka rubuta iya wannan suka ƙyale duk abinda bai samu shiga a wannan bita ba. wannan ya jawo zabge wasu ayoyi da canje-canje a cikin wasu. wannan na ciro muku daga waye ne Asyuɗi cikin itikani, yana cirowa daga suwaye ne a immatul umma don ku gane girman lamarin. wa aka da cikin da cewa wa aka jabnu abi ashtata fil masahif wa ibn abi shayba fi fadailihi, ibn abi ashta da ibn abi shayba sun ruwaito ta kan ibn sirina daga abidata salmani qala abidata yace alqira'atu allati urdat ala an-nabi sallallahu alaihi wasallam fil 'am alladhi qudida fihi hiya alqira'atu allati yaqra'uha an-nasu al-yawm. qira'at da jibril alaihi salam yazo suka yi bitatta da ma'aikin Allah alaihi salam a shekarar da aka karbi annabi cikinta, ita ce qira'at da a yau mutane ke karantawa. wannan magana suka ce ibn sirina ya karɓo ta daga abidatar salmani. ya ci gaba da cewa wa akara jabnu ashtata an ibn sirin, ibn ashta ya ruwaita daga ibn sirin kala ibn sirin ya ce kana jibrilu yu'aridu an-nabiy sallallahu alaihi wasallam kulla sanatin fi shahr ramadan marra. jibrilu alaihi salam yana zuwa gun manzon Allah sallallahu alaihi wasallam suna bita alqur'ani duk shekara sau daya. kana ma kana al'amu alladhi qubida fihi, da shekarar da aka karbi annabi a cikin tattazo araba marratayn sai suka bita sau biyu. fa yarawna an takuna qira'atuna hadhihi ala al-arba'ati al-akhira, dan haka yarawna suna ganin anna qira'atuna hadhihi wannan karatun da yau muke yi mana musafu usman هي الأرضة الأخيرة.